Ya madafar bai me ce kakken iko gare ka na taho annabi ina amiko koda shedanu sun tana mun tarko kar ka bar shi ya kama ni ya me albarka ni ne kali ba Fariku me embe ganka kani ga Rufa'i majazubin nan naka Ya Mahamudu da biyayyan bayinka mai barkatai a baitoci an shede haka yayye abin bege Muhammadu sallallahu alaihi wasallam farko da suna Rabbi Rahmanu sallallahu ya kaji kowa insu wal jinnu sallallahu bashi da mata ko ko guldanu sallallahu ya ga uwa sunan kansa mannanu sallallahu shi yanzu nake so zan waƙe Rasulullahi yayye abin bege Muhammadu sallallahu ya Muhammadu Rasulullahi mun bi ka sallallahu zo gaban ka muna ta begen ka sallallahu yar da mu madadi na kaunar ka sallallahu kake mu dinga yawaita begen ka sallallahu mu tashi darar babun ya